Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Maimunatu Idris Shehu, founder to MIS Marital and Parental Counseling Organization, wanda take gabatar da shirye-shiryenta a wannan gidan TV mai albarka wanda yake da suna MIS TV. MIS TV gidan TV ne na MIS Marital and Parental Counseling Organization. Wannan organization ɗin yana harkoki da dama wurin faɗakar da kan jama'a game da tsafta, zamantakewa, tarbiyya na al'umma gabaki ɗaya. Sannan kuma idan ya juyo ɓangaren samari da 'yan mata yana faɗakarwa akan rayuwarsu da kuma yanayin shaye-shaye da kuma illolin da shaye-shaye ke haifarwa game da kiwon lafiya da kuma na zamantakewa na al'umma duka gabaki daya. Bayan nan idan kuma muka juyo kan mata, za mu tattauna shi ma akan matsaloli na al'ada da yanayin yadda ya kamata a ce mace ta zauna cikin tsafta a lokacin da al'ada ta same ta. Za mu faɗakar da cewa shi al'adan me shi, wasu irin alamu ne ya kamata a ce mace tana jin wa'innan alamun ta riga ta san lokacin zuwan al'adan ta kenan. Idan ya zo, yaya za ta gabatar da shi gurin tsaftace kanta don saboda gujewa wasu ƙananan cututtuka a tattare da ita. A halin yanzu shirin namu zai yi duba akan, za mu yi magana ne yanzu akan tsafta. To shi tsafta kanta ita tsafta mecece ita tsafta? Wato tsafta abu ne wanda ko addini ma ya yarda da shi. Tsafta shi ne za ka gyara jikinka, ka killace suturarka, ka killace wajen zamanka, wajen kwanciyarka, wajen girkinka, kwanukan da za ka yi amfani da shi da kuma kayan da za ka saka da inda za ka zauna. Ya kamata a ce duk inda kake ya zamanto yana da tsafta. To, tsaftan nan dai abu ne mai muhimmanci wanda gabaki ɗaya kowa a rayuwa ta duniya yana so a ce yana da wannan abu. To, yanzu in za mu tattauna a wannan shiri namu da za mu tattauna a kai, wato